za mu je zaben Adamawa. Na farko ina bakin ciki da takaici abinda ɗan jihar mu yayi Hudu Yunusa ya ci mutuncin mutanenmu na Bauchi, ya ci mutuncin local government ɗinsu inda ya fito ta Ningi. Me yasa haka? Ina faɗa ne da babban murya kuma zai ji. Shine kwamishinan zaɓe na Adamawa. Abin da ya faru lokacin da aka zaɓe shi a matsayin kwamishina na zaɓe, na wannan zaɓe da na shugaban ƙasa da na gwamna, da aka zaɓe shi a matsayin kwamishina bai ma san ina da a yi postin ɗinsa ba, bai san wani jiha da aka yi shi a matsayin kwamishinan zaɓe. Ya zo ya same ni ya ce min, malam an zaɓe ni kwamishina na zaɓe. Na ce to ni ba muna nake taya ka ba, nasiha dan maka, ka ji tsoron Allah, don muna sallah da shi a nan bayana, yana zuwa sallah ga yana da matarsa ɗaya a nan. Ce masa ka ji tsoron Allah, ka yi gaskiya. Ya ce to ya ji, ya gode, ya gode. Shi kenan lokacin da aka zo aka yi postin ɗinsa sai aka tura shi Adamawa. Ba shi ya gaya mun ba, ni daga baya nake ji, sai na ji kawai ya tafi Adamawa. To bayan da ya tafi Adamawa sai aka yi wannan inconclusive ɗin na zaɓen da bai kammala ba. An gane? Aka sa rana da a sake ran 15 ga wata. To tun kafin a sa ranar ma sai na kira shi a waya. Da na kira shi sai ya ɗauka. Dama ina da namban waya har filaye ya saya a gurina. Da na kira shi sai na ce masa to ina son mu yi magana da kai ta WhatsApp maimakon ta wannan ordinary line, ka kira ni. Sai kasance bai kira ni ba. Da bai kira ni ba ni sai na kira shi, ya kai wajen sau 3 ko sau 4 bai ɗauka ba. Da bai ɗauka ba sai na masa text, ya kuma reply, yanzu nake so ku ji. Shin nasihar da na masa ya ɗauka? Abin da ya yi yau, ai kun shiga kafafen watsa labarai kun ji. Shin ya jahilci doka ne ta INEC ɗin da ta tura shi, ko ko hauka ne ya yi? A dokan INEC wa yake sanar da zaɓe? Waye? Collation officer ko returning officer? Shin kwamishina yana sanarwa ne? To shi ya sanar. Kaga sanarwa in ce? Shi ya sanar. Yana sanarwan mai sanarwa cewa baka isa ba, baka isa ba, ba aikinka ba ne. Ko hau kan YouTube da ku gani, kan za ku gani. Shi ne mai sanarwa? Waye mai sanarwa? Collation officer, returning officer, farfeson da aka nada. Ya kai shi dai sanar da zaben Adamawa. Hudu ka ci mutuncinmu. Ya nuna baka san me kake yi ba, baka kuma ji nasihata ba. Bari karanta muku nasihar da na masa, bari ku ji. Ya kuma ba da amsa nasihar da na masa, bari ku ji. Bari ku ji da Allah, ku yi hakuri minti 1 bari mu buɗo ta. Wallahi ni tsakanina da kowa gaskiya ne. Duk wanda ka ji mun rabu da shi wallahi akan gaskiya ne. Kuma Allah ya ba mu daman faɗa ba kowa ya gaskiya. Shugaban ƙasa ne, a gwamna ne, ko ma waye sai mun gaya masa gaskiya don ya zama hujja a kansa tun a duniya kafin a je tashin kiyama. Bari ku ji abin da na gaya masa kuma ya reply. Bari ku ji. Mene? MP wannan? Ba gashi nan ba?